Masoyina, ki san ina son ki sosai. In kin banne zan ya mutu wallahi. Ina son extra nama. Madam. Ki zo. Ta ce a bata extra nama guda daya. Nama biyar nake so. Madam zo. Kuna da lemu Fanta? A kawo Fanta. Fanta. To. Madam. Zo. Kuna da tuwo? Da miyan yauki? Kuna da jollof? Da salad? Ki ban naman kaza, naman turkey, da naman rago. Spices din nan. Ki saka take. Sai ki sa min extra malt guda biyu. Extra Montina guda biyu. Ina zaka? Hello. Ina zaka? Madam, yi paki na abinci na like the box ɗin a wurin sai biya ki kuɗin. Shege masiyaci kawai dan iska. Dan azaba kawai. Baka gan komai ba sai na yi maka iskanci a garin nan. Dan banza kawai. Ba ka taɓa zo na da mace ɗaya ba. Sai ka ji jiki sai na baka wahala za ka gani. Dan azaba. Hello, my oga. Wallahi na gama aikin da komi ya kare. I don't finish wallahi. Yawwa, sai dai my balance ko you go send for me boy oga. Yawwa, ba da mu oga, no problem oga. This boy wants to use me and play. Oh, he's not picking his call again. Hello? Hey. Hello. Adamu. Yeah, madam. How much is? Yeah, kaswa. Your Amaria chop tuwo. He order chicken. He order turkey. Fatima. Tuwo. Fried rice. I package everything. Adamu, your money na 7,800. 7,800. Kanjiko, bring my money kia. I don't want any wahala. You see as I dey for here, they do my business. I no dey look for anybody trouble. Oh. You bring your woman, he order this, he order that, he order this. He chop, he finish, he pack, take away. 7,800. Aba. Awo. Wannan yarinya me yasa da ta yi mu haka ne? Oh, ta gama da Fatima karami kudin da na yi aiki bai komai da shi ba.